Kenan ga wannan zani nanata ma jama'a a dawo da gaisuwan mu ta Hausa. A dawo da gaisuwan mu ta Hausa wadda muka gada iyaye da kakanni. Saboda me nace haka? Saboda kar ku manta Allah shi ya halicce mu ƙabilu daban-daban da harsuna daban-daban. Kenan kar ku manta kuma a cikin Qur'ani Allah ya ce, "Allamal insanu ma lam ya'lam." Kenan Allah shi ya sanar da ɗan adam bayan da can shi ɗan adam bai san komi ba. Kenan wannan harshen namu na Hausa ba wani bayyana yayi ba, ba wani bane ya koya mu, a'a Allah ne da kansa ya sanar da kakanmu na farko Bahaushe, ya sanar da shi wannan harshen. Kenan gaisuwan nan tamu gafara dai ko a hukum ita ma daga Allah take direct. A kan Bahaushe ma ya yi muhimmanci ka yi gaisuwar da Allah ya ba kakanka don ku gaisa ya gaisa tsakanin iyalinsa. Ta yi mu muhimmanci da mu yi ta kalma ta Larabci wadda akasarin wa'anda ake ma gaisuwar da Larabci ba su san abin da ake cewa ba. Kenan wannan shine ya ci mu mai da hankali mu yi la'akari ga wannan abun. Gaisuwan nan tamu ta Hausa saukakka ce daga Allah ne ya sanar da kakanmu. Allah shi ke ya sanar da kowace al'umma harshenta, ya ba ta yadda za ta gane ma juna. Mu ma Allah ya ba mu harshen Hausa kuma ya sanar da kakanmu can na farko yadda za ya gaisawa da iyalinsa. Kenan wannan ya ci mu riƙe hannu biyu. Ita ce wannan gaisuwa in aka yi mun san abin da ake faɗa, muna ganewa har cikin zuci mun san abin da take nihi. Kuma kar ku manta ko addini da ya zo daga baya ya iske jama'a. Ku karanci tarihin manzon Allah. Ko a Laraba bai taɓa hana wata al'ada ba, sai in ya ga ba ta da kyau, tunda akasari Allah ana halittar mutum da kyakkyawan ɗabi'u. Shaiɗan ne yau da gobe yake ɗan shigo mishi da wasu abu sai ya gurɓata mara al'ada. Shi yasa annabi kai tsaye bai hana al'ada sai ya bincika miye alherinta, miye rishin alherinta. In an ga ba ta da alkhairi ko ga mugunta gare ta a cikin al'umma, wannan ne yake sokiya. To mu kuma wannan gaisuwar tamu babu wani wata mugunta da ke gare ta. Akasari ma alkhairi ce. Nema ne na gafara na Allah ya gafarta maka kai da ke gaisuwar da wa'anda kama. Kuma duka addinai bisa kan wannan abin suka ginu, a nemi gafarar Allah. Kenan bisa ga wannan ne har duka wasu al'adunmu da muka kora tun can baya da sunan addini cikin jahilci ya ci a ce a raya su, a maido da su. Al'adarmu mu diba wadda ba ta saba ma addini ba mu ƙara jaddada ta, kan mu biya ma malaman ƙarmatanci. Su wannan ba sa da al'ada cikakka, shi yasa suke faɗa da dukkan al'adun mutane. In suka iske ku sun iske mu Hausawa da al'ada ta kirki, shi yasa suke son su yaƙe ta fannin addini don su rusa al'ummai. Kenan wannan sai mun wannan damar da muka ba su sai mun toshe wannan damai, ka a bi ta addini a rusa al'adarmu. Da an rusa al'ada bin ta zami. Kenan wannan al'ada ita ce kuma take sa al'umma ta samu haɗin kai. Ta samu haɗin kai. Hausawa ya ci kowa ya kiri sunan shi da Bahaushe. Kamar yadda uwar 'yan gwagwarmaya ta gaya mu, wannan a ce wane bagobiri, wane bakace ne, wane baka ne, duka a bar shi. A ainihinsa, a ainihin mu can kakanmu ɗaya ne. Kuma wannan abin mutane za su gane da kakanmu ɗaya ne in ka kalli yadda ƙasar Hausa ake kafa garuruwa da wane ne. Akasari wa da ƙane ne. In family ta girma sai ka ga wannan ya ɗan jaye garin shi ya koma can cikin gonarsa da shi da iyalinsa. Tafiya sai ta yi tafiya sai ka ga an samar da gidan wane. Ko kuma ana iya samun wani saɓanin ra'ayi
da yake Hausawa ba su gadi ta'addanci ba mu da ta'addanci a jini. In aka samu sabanin ra'ayi, mu ba haɗa ba ake haɗa tsakanin Bahaushe da Bahaushe, wannan ba mu gada ba mu ta'addanci a juna. An samu sabanin ra'ayi ba a samu jituwa ba, sai kaga wannan ya ɗauki iyalinsa ya ɗan ja gefe. Mafarin kaga ana samun gidan wane ko zuri'ar wane shine aka samu wannan wani gobarawa, zuri'a gobir, Katsina, zuri'a Katsina. Za ku ɗauki misali a nan kusa. Ku kalli wannan garuruwan da Abuja da Suleja. 'Yan ciki guda ne. Da suka samu saɓani da yake Bahaushe bai gadi ta'addanci ba, sai kowa ya ja wanda ya ji bai iya zama a nan Abuja, sai ya tashi ya tafi ya kafa garinsa. To wannan abubuwan duka wasu gidajen Hausa daban-daban da ake ji duka tsatson mu guda. Zama ne yau da gobe yasa kowa ya kama gabansa. Wannan kuma ko a ƙauye wanda ke zama ƙauye sun san da haka. Za a tashi tare, ana noman gandu. In family ta girma aka ga wannan ɗa ne babba ya samu iyali sun fara girma, sai a hidda shi daga gandu, sai ya tashi daga nan sai ya gusa ya tai can ya kafa nashi gari. To wannan kuma bai hana a dai rike ga hannu a san da tsatson mu guda ne. Kenan ya ci a maido haɗin kai na Bahaushe. A maido haɗin kai na Bahaushe, inda za ku sanin Bahaushe ya gadi haɗin kai. Har ƙabilanci mun gadi ƙabilanci. Dibi duk inda Bahaushe ya tafi balaguro, ƙasar da ma ba tashi ba, bai yarda ya zamna cikin wata ƙabila ba, sai dai ya nemi ina ne ke da kwai zangon Hausawa ko wata anguwa Hausawa ya ta ya zamna can. Saboda wannan abin a cikin jini ne. Ƙwaƙwalwarmu ta bugu, amma jininmu ne ke jan mu wurin 'yan uwanmu Hausawa. Kenan yanzu aikin da ke gabanmu, ƙwaƙwalwa sai an sake maido ta bisa seti ta bi abin da jinin nan namu ke jan mu ga 'yan uwanmu. Ka a ruɗe mu saboda addini. Addini bai hana ƙabilanci ba. Hazali ma ya jaddada ƙabilanci ne. Allah ya sake maimaita mu, shi ya halicce mu ƙabilu daban-daban don mu gane mu juna. Kenan in ka ce kai baka ƙabilanci, kamar ka saba umarnin Ubangijinka ne da ya ce, a'a shi ya yi ku ƙabila don ku gane mu juna, wani ya gane ku. In baka yi ƙabilanci ba, kenan kana son ka rusa taka ƙabila. Kamar gida ne, ƙabila kamar gidan mutum guda ne. Kenan ba a komi karamcin shi, ba a bari baƙo ya kaka gida. In aka bar baƙo kowa ya zo ya shiga, ba a kishin gidan, sai ya zama kamar kasuwa. Kasuwa kaga ta zama ita ba gida ne na uban kowa ba, na kowa da kowa ne. To wannan kuskuren ne kakanninmu suka bar ƙabila Hausa kamar ta buɗe ƙwarai. Kowa zai iya shiga, sai zamana abin ya zama kamar ba gidan uban kowa ba ne. Shi yasa wannan kaskantaccen malamin mashayin taba wiwi ya ce, ai Hausawa ba ɗiyan wani mutum guda ba ne. Don mi? Don ya ga ɗiyan na mutunan sun bar kishin gidansu. Kenan wannan kafa ce, mu muka bar wannan kafa, har aka samu mutanen banza irin wannan malamin bakar mace Zazzaki har yana cewa Hausawa ba ɗayan mutum guda ba ne. Saboda mi? Ba mu kula da gidan ba. Ba mai faɗa ga gidan. Ba mai wanda in aka zagi gidan zai tashi ya buga gaba ya nuna gidan uban shi ne, ya taka ma mutum birki. To wannan sai mun yi shi, mun maido martaba malam Bahaushe. Mu san tsatson mu guda. Har yanzu akwai wannan fikirar da Allah ya bari a cikin jininmu. Bahaushe ko Makka ya tafi, ya hisan ya tai anguwa Hausawa 'yan uwan shi, wannan jini ne ke jan mu. Kenan ya ci mu bi jini mu gaskata abin da Allah ya yi, na mu tsatso guda ne. A girmama wannan zumuncin, a maido ƙabilanci na Bahaushe. Gidan Bahaushe a barbarin shi buɗe ga kowa. Ba yayyuwa kana gida ka bar wani ya yi shugabancin gidanka. Shi zai sa ya rena ka, ya wulakanta ka, ya ga gidan ma ba naka bane, shi ke da gidan. Abin da ke faruwa da mu da miyagun mutanen nan Fulani, an bar su sun yi kaka gida a gidan,
har suke ganin ai ba ma mai gidan, su ne ke da gidan. Wannan ne ba su kafa suke son su share ainihin masu gidan, su kakkace gidan, su ce su ne ke da gidan. To wannan kuskuren ne Malam Bahaushe ya ci, dole sai mun gyara shi. Dole sai mun gyara shi. Kuma kusan duk wanda ya saba ma umarnin Allah zai gamu da ukuba. Shi ne yasa kuma akasari ukubar da Allah ke ma wanda ya mushi kuskure ita ce abin nan da kake so ko wanda kake kai kuskuren saboda shi sai a jarabce ka. Zan muku tunaci da jarabtar da Allah ya ma kakanmu Fir'auna da kakanmu Annabi Musa. Da suka saba mashi a umarni da Fir'auna ya saba a umarni, da me aka jarabce shi? Harakoki ne nawa da kullum waɗanda suka saba aiki da su. Aka yi kwaɗi, mutane ne waɗanda ke bakin ruwa suna mu'amala da kwaɗi da kifi. Da kwaɗi aka jarabce su. Wannan bai sa suka dawo ba, aka sake jarabta su da jini. Jini kuma abu ne wanda ke cikin jikin ɗan adam. To yanzu mu ma shi ne mun yi kuskure bisa ganga Fulani, sai Allah ya jarabce mu da Fulani. Kenan sai mun gyara, sannan Allah ya ɗauki wannan ukubar da aka sauko mu don mu gyara ne, mu dawo bisa tunda gaskiya ta bayyana gare mu dawo bisa hanya ɗoɗar. Allah ya taimake mu. Addu'a ita kaɗai ba ta yi ba. Za ni sake nanatawa, mun jima ana addu'a, ko wannan abin da ya zo tun lokacin Buhari ake ce a ta yi addu'a. A biya jirgi mutane su ta yi Ka'aba su yi addu'a. Komi bai canza ba. Me ke nuna wannan abin? Allah ya ji mun yi addu'a. Amma karɓace ba mu cika sharaɗin karɓar addu'a ba, shi yasa Allah bai karɓa ba. Allah ya riga ya tsara dokokin shi, sai ka bi ta bisa wannan siraɗin da ya caga, sa'annan ne zai karɓa addu'arka. Komi na nan Allah ya sa a Ƙur'ani, in ka ƙibi ba an karɓi addu'arka ba. Sai dai a jarabce ka don ka dawo bisa hanyar kirki. To yanzu wannan jarabta ce aka mun. Allah kuma ya turo wannan gwagwarmayin don ta haska ma Malam Bahaushe alƙiblar da ya kamata ya bi, ya sami tsira. Kenan dole ne Malam Bahaushe sai ya dawo da alƙiblar shi. Mu ɗauki wannan abin jarabtawa don mu harzuka, mu maido mutuncinmu. Babu al'umma da za ta kai ga mutuncinta ba ta da shugabanci. Kuma kamar yadda na faɗi, shugabancin gida ɗan gida ke yin shi, baƙo baya maka shugabancin gida ya gyara maka gida, ƙara tarwatsa shi zayen. Bale baƙon da ma a asulin shi ba mutumin kirki ba ne. Zuri'a ce wadda ba su san asalinsu ba su kansu. Kai Allah, Malam Bahaushe, Allah ya martaba ka, ya maka daraja, ka bari kaskantacce ya mulke ka. To dole ne ka ga wulakanci. Yanzu kana ga wannan abin da aka ma Hajiya, ana son a wawantar da Malam Bahaushe a ce ai Hajiya ta kafirta. Ai ayat tambayar da ya ci azama kanmu. Me yasa malaman Fulani ne suka fara farfagandin tallar wannan makircin da aka kulla? Sun san Malam Bahaushe da an yi zancen addini ya zama wawa. Za ga farfesa ko dakuta Bahaushe da an mashi zancen addini sai ya koma wawa, sai ya sago, duk ya tangala hankalin shi wuri ɗai, ya miƙa zuciyar shi da ƙwaƙwalwar shi ga wanda ke mai zancen addini. Shi yasa aka bullo ta wannan abin a yaudare mu ta hanyar addini. Kuma addini sai ka yi shi ta ilimi. In baka yi ta ilimi ba, Allah baya karɓa. Shi yasa addinin ma da muke kuri da shi na musulunci aka fara da iqra'a, ka tai ka yi karatu. Kuma sannan Allah ya kawo abu na tunani, yace yayi halicci ɗan adam da al'alaq. Wannan kalma ce wadda da ba a santa ba, amma za ta tira mutane su ta su yi bincike me ake ni. Kenan ko kana da ilimi, in ba ka da dogon lissahi, to za ka koma iliminka zai zama ilimin banza. Shi ne ke da akwai ga wasu mutanenmu har yanzu, mutum mai ilimi sai ka ga ya biye ma malamin bakar mace yana mishi yawo da hankali.
to Hausawa mu dawo cikin taitayinmu, mu dawo cikin taitayinmu. Kuma akwai wani abu da ya ci in sha hankalin jama'a. Ana zancen a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ya kamata mutanenmu su san akwai irin haƙurin da Allah ke so, akwai kuma wani haƙurin lusaranci ne, ba haƙuri ba ne. Malam Bahaushe ya saba maimaita, ai Allah na tare da mai haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Wannan ayar gaskiya ce. To amma yanzu da muka shiga wulaƙanci, ya zama Allah baya tare da mu, menene yake nuna? Haƙurin da muke ganin mun yi ba irin shi bane Allah ke so. Shi yasa Allah bai zama tare da mu ba. Tunda wannan wulakancin da muka shiga a ciki, duk wanda Allah ke tare da shi bai ya shiga wannan wulakancin ba. Amma matar ka faɗe, a yi luwaɗi da mazanmu, a yi zina a cikin masallatayyanmu. To kaga wannan abin yana nuna jarabta ce ta Allah. Kenan ya nuna haƙurin da muka yi ba irin shi bane Allah ke so, Allah ya zama yana tare da mutum. Kenan sai mun dawo mun gyara irin haƙurinmu. Ɗaukar reni ba haƙuri ba ne, sakarci ne. An tozarta ka, an ci amanarka, an wulakanta ka, ka ƙi yin komi. Wannan ba haƙuri ba ne, sakarci ne, kuma Allah baya tare da sakare. Kenan mutanenmu na ƙauye da na birni sai an holka. Haƙuri daban wanda Allah ke so, sakarci daban. Ai yana ba ku izina ga ake cewa waye ma Bahaushen. Kuka ga babu wani babba ko wani sarki na Bahaushe hito ce mu ne Hausawa. Kenan ya nuna rabkanuwa ta kama wa'anda muke ganin kamar manya ne. Da wannan ne zan cewa gwagwarmayar nan matasa ku ya ci ku rike ta ga hannu. Manyanmu wasu da muke ganin kamar masu dogon shekaru sun yi barci, wasu kasala gare su. Abin ga matasa ne. Matasa mu ya ci mu hidda su da wuta. Kuma duk al'umma matasa ke gyara. Za na muku tunaci da wannan. A Ƙur'ani, Yahuda da Allah ya turo musu Jaluta suka tambayi Allah, don me za a turo wannan yaron a ce mu shugabanci? Allah ya ce, ai matashi ne, yana da ƙarfi a jika, kuma ga ƙarfin ilimi. To kenan matasanmu a tashi, yanzu akwai jini a jika, a nemi ilimi, mu ne za mu ciyar da al'umma gaba. Kuma wannan darasin za a ɗauke shi, wannan sunnar ta Allah ita ce manzanmu ya ɗabbaka. Za a ga duk inda ake tura wani wakilci, manzo matasa yake tura. Yanzu kowa ya san matsayin Abubakar da Umar da Usman a wurin manzo. Amma ku gaya mini tawaga guda wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ta Abubakar ka ka jagorance ta, ko Usman ka ka jagorance ta. A'a, matashi ake ɗauka, ko wani Ali bin Abi Talib mai jini a jika, ko Usama. Wa'annan matasa ne masu jini a jika. Su Allah ke tura, su manzo ke turawa, ko an haɗa su da wani lattijo, sai dai dan shi ya ga yau, ya ga jiya, ya ga yau, sai ya ɗora ba su shawara ta kirki. To kenan wannan gwagwarmayar matasa, kusan mu ne za mu rike ta da hannunmu, mu za mu tahiya da ita. Abu guda muke so a lattijawa, su ba mu shawara ta gari, tunda sun ga wani abu na jiya wanda mu ba mu gani ba. Saboda hangen nesa, wani bi lattijo yana da hangen nesa. An ce abinda babba ya gani yana zamana, yaro ko ya hau duci ba dole bane ya gansa. Kenan saboda wannan ne muke so matasa a jajirce. Kar ku ce wani kuna jiran babba, ku ne manya. Babba shawara kawai muke so gare shi, amma tahiyar ragama abin ɗabbaka martaba al'ummar mu, matasa mu ne ya ci mu yi shi. Kan mu jira sai wani babba ya zo ya yi, ba wani babba, mu ne manya. To zan tsaya haka dai, in akwai wanda zai magana sai ya wannan. Na gode. Muna godiya sosai.